Sabuwar hanyar da za ka samu 10,500 a cikin awa 24 kacal ta hanyar amfani da Instagram da kuma Telegram. Yau da farko yadda za ka yi shi ne idan ka zo misali idan ka taɓa wannan link ɗin kun ga nan ga wani ma ya cire kuɗi ga shi nan naira 11,011 ma shi ya cire. So idan ka zo ka taɓa link ɗin kai tsaye kana taɓa wannan link ɗin misali bari in nuna muku yanda abin zai nuna muku. Kai tsaye kana taɓa wannan link ɗin da yake wannan ƙasan bidiyon ku duba comment section da ku ga link ɗin kana taɓa shi haka kai tsaye zai kawo ka nan wajen. To idan ka zo ga wani guna an sa start shi za ka taɓa kana taɓa start ɗin nan ga shi nan zai nuna start anan ga kuma zai nuna muku channel guda biyu da za ka yi wannan subscribe ɗinsu idan kana Instagram kenan. So bari mu fara da wannan na farkon misali kana danna shi haka sai ka danna nan gun da aka rubuta open. Kana danna open direct dai kawo ka cikin Instagram ɗinka. So ni already na riga na yi. To idan ka zo ka yi following ɗinsu sai ka yi minimizing haka sai ka koma cikin Telegram ɗin. In ka koma ka danna wannan subscribing na ƙasa. Kana danna shi zai kawo ma nan gun sai ka danna wannan gun da aka sa join. Nan kaga ga wanda suka ciccire ga wani nan wai Safiyan ne ya cire 10,500. So duka dai nan wanda suka ciccire ne ka danna wannan join ɗin. So bayan ya gama join ya kai back. Idan kai back ka danna ga wani gwa rubuta check da alamar good guda biyu sai ka danna. In ka danna zai sacin zai watso ma nan wajen. So abin da za ka yi shine a nan idan ya nuno ma nan ga wani gunan da ga balance ga advertising ga bonus ga withdrawal. So idan ka zo ka danna wannan balance ɗin kana danna wannan balance ɗin ka ga zai nuna maka name wane sannan kuma ga balance ɗin ka 0 naira. So yanda za ka yi shine za ka danna wannan wajen da aka rubuta bonus. Kana taɓa bonus ɗin nan already zai baka canji gashi nan ya baka 250. Kana 250 yanzu kana danna wannan balance ɗin za ka kuɗin ka kai 250 ga ta nan. Nan withdrawal ne yanda za ka cire kuɗin naka misali nan kuma advertising ne yanda za su baka link duk mutum da in ka jawo za su baka 700. So shine yanda za ka yanzu misali bari in danna wannan advertising ɗin ku ga yanda abin yake gashi nan. So wannan shine link ɗin da za ka kwafa in ka danne kansa haka ga wani gonan zai rubuta ma copy ya ka danna. So mu da yake mu ba wannan idan kai copy kawai ka je ka ta tallan shi duk mutum 700 kuma a rana ɗaya za ka yi tare waɗannan jama'a. Nan kuma withdrawing ne in kana son ka cire kuɗin sai ka danna. In ka danna withdrawing zai nuna ma ATM ne OP ne waye duka in ka karanta za ka ga yanda abin yake. To in ka zo nan sai ka danna ATM withdraw ɗin nan. In ka danna ATM withdraw a nan dai baka link ɗin da za ka shiga ka je ka cire. Idan kun ba ma ATM withdraw za ka yi ba za ka iya danna wannan gun da aka rubuta number ɗin nan sai ka taɓa. So shine da yanda za ka cire kuɗinka insha Allah successful kuma tura ma shi cikin account ɗinka.